cikakken wannan rahoton sai ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji abin da muke tafa da shi a yanzu nan. Amma kafin nan dan Allah muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Innalillahi wa wainnailaihi raji'una. Yanzu nan Aisha najamu jarumar shirin Izzasu tana cikin wani hali domin kuwa wani mummunan abu ya faru da ita. Babu shakka mai sauraro kasan cewa dai duk da mutum yana da tawakkali amma wani abun dole sai ya fito ya faɗa domin kuwa ba zai iya danne shi a zuciyarsa ba. Mai sauraro kamar yadda ka sani dai Aisha najamu jaruma ce a cikin shirin Izzasu wacce take bawa wannan shirin gudunmawa domin kuwa idan har babu ita kasancewa wannan shirin ba lallai ya tafi ba domin kuwa tana ɗaya daga cikin jarumai a cikin wannan fim ɗin na Izzasu. Na san cewa mai sauraro baka san Aisha najamu ba sai a fim ɗin Izzasu, kuma ka santa to a lokacin ba ta yi suna a duniya ba domin kuwa ba a santa sosai ba sai a fim ɗin Izzasu ta yi suna. A yanzu nan ne dai wani mummunan al'amari ya faru da ita domin kuwa a yanzu nan muka samu wannan rahoton kamar yadda Lawan Ahmad ya bayyana, wato Umar Hashim na cikin shirin Izzasu. A ɗazu-ɗazun nan ne dai Lawan Ahmad ya bayyana wani bidiyo a shafinsa na Instagram kamar yadda bidiyon na Aisha najamu ne. Kamar yadda za mu sa muku wannan bidiyon domin ku kalla yanzu nan domin kuwa kai ma na san cewa sai ka tausaya wa Aisha najamu a cikin halin da ta shiga. Domin kuwa idan ka kalli wannan bidiyon na san cewa kai ma sai ka tausaya mata matuƙa. To mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba dai ga bidiyon ka kalla domin ka ga abin da ya faru da Aisha najamu wato Hajiya Nafisa. Assalamu alaikum, sunana dai Aisha najamu wacce kuka fi sani a shirin nan na Izzasu wato Hajiya Nafisa. Dan Allah masoyana ina ƙara baku hakuri saboda kwana biyu za ku ga bana social media to an ɗan samu saɓani ne, an ɗauki wayana kuma sai aka yi hakin ɗin account ɗina, duk wani abu na waje na social media an yi hakin ɗin shi. Yau sati 4 kenan mun shiga na 5 da duk wani account da za ku gani a nan to ba nawo ba ne gaskiya, amma nawo ma yana nan insha Allah ana biyan da za a iya dawo. Daga zaran ya dawo insha Allah zan muku bayani. Sati 4 kenan da yin abu, yanzu muna sati na 5. Duk account ɗin da kuka gani ba nawa bane ba, amma in Allah ya daina dawo zan ƙara sanar da ku. Na gode, na san kun yi misin ɗina amma insha Allah ina nan dawo, ku taya ni da addu'a. Na gode. To mai sauraro ka ji dai abin da ya faru da Aisha najamu wato Hajiya Nafisa a cikin shirin Izzasu, domin kuwa an sace mata account ɗinta na Instagram kamar yadda ta fito ta faɗa ta ce wanda ake gani ba nata bane ba, domin kuwa a yanzu haka an yi hakin ɗin account ɗinta kuma ana nan ana ta so a dawo da shi, domin kuwa a yanzu haka ana ta fama don a dawo da shi. Babu shakka mai sauraro kasancewa irin wannan hakin ɗin account ya yi matuƙar girgiza mutane da yawa, domin kuwa an yi wa ma Adam A Zango, domin kasancewa Adam A Zango wajen guda 3 ana sace mai, domin kuwa maƙiyansa sun takura mai. Kamar yadda ita ma yanzu haka Hajiya Nafisa wato Aisha najamu maƙiyanta suka takura mata domin sun sace mata account ɗinta. Allah ya sa ita idan ta ƙara buɗe wani kada a sace mata,
kamar yadda aka yi wa Adam Zango, ko kuma mu ce Allah ya sa a samu nasarar dawo mata da wannan akawun ɗin nata, domin kuwa kasancewa ta nan suke samun wani abu, domin kuwa duk wanda kai wa talla a shafinka na Instagram kasancewa ana biyan su kuɗi, domin kuwa kasancewa ba za ta ji daɗin wannan ɓatan akawun ɗin nata ba na Instagram. To mai sauraro, mu dai muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan kuma mai sauraro kada ka manta idan baka danna wa bidiyon mu alamar lakin ba, muna roƙonka da ka danna wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode.